Kai. Ke, waye ke kina kallon hukuma? Kina wani abu nan? Za ki ture mu ne? Ya ana tsayar da ke ba ki son tsayawa. Menene gadaran ki? Sorry. Mu muna kan titi. Rana ruwa ana tsare ku ba ku ganewa. Ina za ki je? Zan je kasuwa ne. To, ina takardun mota. Suna cikin mota. Kina da driving Ni license? ko su? Oga. To, Oga. ina dubawa. Reverse light ɗin yana yi? Yana yi. Yawwa, fitilinki duk suna yi? Duk komai yana yi. Ina takardar inshora. Yana nan duka. Shi ne wannan mai koyar rubutu. Ɗanka daɗi, Allah kare ka Oga. Inda nake tambaya, ina fahis tungusha ɗinki? Ya yi can. Akwai reza. Oga. Ta yana yake? Oga. Oga. Ina duba abun fahis tungusha. Oga. Bata buɗe maka bud ba fa. Za mu zo nan, bari mu gama da ciki. Ina reza? Ya yi nan. Akwai zare da allura? Zare da allura na me a cikin mota kuma. Koya mun aiki na. Akwai. Ke karki mana rashin kunya ba. Zancen banza zancen wafi. Yawwa, mu nan da ke gama a kan aiki mu muke. Ba da muke tsoro. Steering akwai mai ko? Steering kiya da mai, wai ke? Sai mu jaki station. Da ke da motan gaba ɗaya sai mu je mu zuba a station. Oga, kai hakuri karka kulle ta. Kai hakuri karka kulle ta Oga. Motar nan ba na bane na mijina ne. Kar ku sa in kira shi. Ko na kakanki ne da ka ta tukuna. To za mu je station. Corporal shiga gaban mota. Bari in kira mijina kawai wannan rashin mutuncin har yaushe. Akan aikin mu? Zaki ga mana muna aiki ki ce rashin mutunci ki kira shi. Koma wane ta kira shi? Hello baby. Allah Oga ne ya mun kulle ta. Wallahi ina tafiya kai wasu polisa suka tare ni a hanya. Bincike akan bincike. Ni ba na tsoron kowa da gan nan Oga. Ina nan dai tare da su ya damu je police station. Yazo koma waye ne? Muna jiran ki zo nan. Ta gama kira. To shikenan. Sai ka zo. Ai ko dujal zaki kira. Yau akan aikin mu. Mijina na nan zuwa. A'a ki kira dujal din garin ku. Ta kira mijin nata. To me kake kallo? Me kake kallo? Nan nake kallo. Nan wurin nake kallo. Nan ma duk aikin ka ne? Yanzu kin san dokan da ce karya? Dan ka sani ban sani. Bisa ga tsarin dokoki na kundin dokoki na sashi 93 BC. Kina dauke hankalin ma'aikaci akan hanya. Wannan shiga da kika yi ya karya dokoki sun kai 3. Ni ban san da wancan ba. Yau corporal Oga shiga gaban mota. Ka shiga gaba za mu tafi da motar nan. Oga. Idan na dauke ta ina zan kai ta? Ina zan kai ta? Kuma ba shagon ba za mu kai ta shagon ki buga ba. To ya zan kai ba za mu kai. Ni fa kuna bata mun lokaci fan bara ku zo ban tafi. Ke karkire na mana wayo kin ji? Kaje ba nisa za a yi ba. Ba za a yi nisa ba in an ji gaba ko kai kace ta tsayar da mota. Oga in ta gudu da ni ba za ta gudu ba kai mun ihu. Oga. Bude but. Na ta ki bude but din nan. Menene a cikin budin nan? Kalinto. Baba inda mi? Akwai matsala fa. Ga matsala nan, ki bude budin nan na ce. Kalinto. Baba inda menene wai? To shi ke. Ni kike cewa banza? An gaya maka banza sai me?